To a gaishe da Umar M Lawal Zamanga cikin wannan waka ta mai taken abar sona wadda ta taya mu shakatawa daidai wannan lokaci. Mana Abdullahi mun zo lokacin da zamu tsunduma cikin darasin mu na wannan makon ka'in da na'in inda ci gaba da wancan magana da muka dauko. To yau zamu tashi akan lamba ta 6 kenan, wadda ita ma dai abu ne da yake da matukar wahala a wannan lokacin. To amma dai akan samu ɗaiɗaiku ko kuma ce wani ɓangare wanda suna ƙoƙarin yin hakan. Kasan an ce gaskiya ɗaci gare ta. To amma idan kai ƙoƙarin ɗabi'antuwa da ita, to kuma daɗi ne da ita. Kuma daɗi gare ta. Idan kai ƙoƙarin gina kanka musamman a ɓangaren lamarin soyayya a wannan lokacin akan maganar gaskiya wadda take wahala ɓangaren duka biyu maza da mata. To idan ka gina ta akan za a fuskance ka, ke ma zai fuskance ki, kuma za ku gina rayuwa mai kyau. Abin na 6 kamar yadda suka ce shine a kiyaye matsayinki na mace da yake so ki tsira da mutuncinki a lamarin na soyayya, ki zama kasaitacciyar mace kuma wadda take sanin me take yi. Bayan wancan abubuwa da aka lissafo, to wannan ana cikin tsakiyar soyayya kenan. An san komai, kin yarda da cewa iyayenki ma sun gamsu da cewa ba yaudarar ki zai ba, da gaske zo magana aure ce, lokaci kawai ake so ku fahimci juna, Allah kawo lokacin da za a yi abu. To sai suka ce a yayin da kuke wannan zamantakewar ake wannan kokarin fahimtar juna tsakanin ke da shi domin a samu daidaito da yadda za a fahimci juna, suka ce kada ki kuskura ki yi masa ƙarya yayin da kuke wannan ƙoƙarin fahimtar junar. Yana zuwa zance ko kuma kuna yin waya ko kuna chatting, ki yi ƙoƙarin sanar da shi abin da kika san cewa shine iya gaskiya gwargwadon saninki. Gwargwadon saninki, ko da dai ku malaman soyayya kun ce akwai ƙarya ta halatta soyayya ku? To ai shi da bara kafin da tafi sosai in ji idan da wannan dan bigiran, to kaga amma dai bana jin cewa da yayin da ake kokarin irin wannan abin da kika san cewa dole ne, ai da mun da ake cewa kamar matakin farko basic abubuwa, to ya kamata a ce dole ki yi kokari ki sanar da shi gaskiya bakin gwargwadon ikon ki. Kar ki damu da cewa wai shi in ya zo gunki ko baya gaya miki gaskiya ko kuma kina tunanin kokari yake miki, ke dai ki kokarin ki zama mai fada masa gaskiya gwargwadon ikon ki. Abin da kika san cewa ba zai zama kamar tonan asiri ba ko cin fuska ga wani ko a bayyana wani sirri wanda yake na gidanku ko na wani wanda ya danganci wani abu. Likita, wato kafin na yi bayani akan wannan dan sharhin da zan yi, ka yi maganar ƙarya, akwai wacce ta halatta soyayya, akwai wacce kamar kana neman ƙarin bayani. Yawwa, wato ni da masu raura gaba kiɗi muna son ƙarin bayanin nan. Wato a soyayya shi wancan ba ƙarya ake ce mishi ba. Yawa sunan shi nishaɗi da barkwanci. To ka gane ko? To wannan kuma da ake magana ƙarya ɗin daban. Ita ƙarya ce kai tsaye kawai. Ita ƙarya ce kai tsaye. Ka gane ko? Duk masoyi wanda yake soyayya ba za ka ce lalle abin da yake faɗa daga harshensa 100% shi yake faruwa ba. Ko a zuciyarsa ko a jikinsa ko a makamanci irin wannan, amma dai akwai shauki wanda yana ji wannan shaukin ne yake tasiri sai mutum ya harshensa sai rinka furta irin maganganu irin waɗannan. Misali yawwa cewa in ba ke ba zan rayu ba. Ai kaga ya san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, tunda rayuwar ba a hannunsa take ba. Ka gane ko? Kuma wani zaka ga an faɗa hakan kuma an rabin kuma shi ya rayu ita ta rayu. To kaga wannan kai tsaye dai ba sunan ta ƙarya ba. Ka gane ko? Sunan shi shauki cikin nishadi. Wannan shauki ne na jaddada matsayi da nauyin soyayya. Yawwa, to wannan ba za ka sa shi a wannan sigan ba ko a ce idan ban ji muryar ka ba na iya bacci kaza, ban kuma batun san da zai zo ma kai baka sani ba. Akwai wani yayan mu muna zama, duk da na taba yin soyayya da nake kasa bacci domin makaranta, sai ya rinka kiran waya, wallahi in ban ji muryar ka ba zan iya bacci ba. Ka bashi minti 30-40 ya rinka dosa mun shari. To kaga wannan, ka gane, yana da dan gaya mata wani abu da za ta ji daɗi. Ka gane? Ita ma haka. To amma wannan da ake maganar ta yi kokarin gaya mishi gaskiya. Misali, kada ka ɓoye wani halayenka, kada ki ɓoye wani halayenki, wanda kin san cewa ga halinki amma ki ɓoye shi ki fito masa da wannan. Ka gane ko? Wato a wannan gurin mana Abdullahi, kafin ka je gaba, akwai wani ɗan tsokaci, wani malami na da ke muna karatu da shi sai yake gamin ya ce idan kana neman aure, to duk wanda ka je gurinta kuma mata sun sani idan yanda halinta yake, to zai wahala ka san kaso 3 cikin 10. Idan halinta kaso 10 ne, to zai wahala ka san kaso 3 zuwa 10, musamman wanda yake na bangaren da take da
rauni kamar fada, rashin kunya, tsiwa, irin wasu abubuwa dai wanda haka Allah yake halittar mutum da kuma yadda mutum yake ɗabi'antar da kansa akai. Zai wahala idan kana soyayya da mace in dai tana son ka tsakaninta da Allah, ta yadda tana son naka so take taure ka, zai wahala ka fuskanci irin wannan ba tare da ita sai ta shigo gida, sannan irin wannan abin yawanci yake fitowa. Saboda idan an shigo cikin gida rayuwar gaske zai zahiri ne ita wannan, kullum ana tare, ba wani ka sauran ɓoye-ɓoye, ana tare kawai. Saboda haka halin da ta ajiye nan ba take kokarin ta lallabo ka da hali mai kyau sayan da take a waje, to in ta zo gida kuma ba zai ɓoye ba, dole sai ya fito an bayyana komai domin zaman gaskiya za a yi. Ban sani ba a cikin bayanan da kake ko wannan dan sharhin nawa yana da muhalli. Yana da mahalli. Misali shi amfanin zance da ake cewa ko hira tsakanin saurayi da budurwa duk manufarsa shine a fahimci inda za a dora, ina za a ka gane ko idan an je me za a yi. Akalla na fahimci halayenki, ki fahimci halayena, ki san me nake so me ba na so, na san me kike so me ba kya so, na san fushinki, na san bacin ranki, na san damuwarki, na san me yake sa ki farin ciki, me yake sa ki nishadi. To in na sani, ka gane ko, to ma'ana na yadda zan zauna da ke da waɗannan halayyar, ka gane ko, to ya za a yi kuma ni na koyi zama da ke da waɗannan halaya. Shine sai ka auna ka gani shin kai ɗabi'a ka da halayyar ka za ka iya rayuwa da mai irin watan ɗabi'ar tata. Idan za ka iya shi kenan. Yauwa akwai wata marubuciya Maryam Nasrullah da ta rubuta wani littafi cikin harshen Turanci How to Express Love, yadda za ka bayyana soyayya. Yadda za ka bayyana soyayya. To a ciki ta ba da wani ma'ana na soyayya, ka gane ko. Ma'anar da ta bayar shine so. Ta ce daga ciki abin da ta fassara so shine ka rinka bincike a jin shauki, ta jin shauki mafi karfi akan wani mutum, da kokarin bincike akan halayyarsa, da abin da yake so da abin da baya so, domin kusantarsa a matsayin abokin rayuwa na har abada. Mahallin shahidin da zamu dauka shine bincike da nazari akan rayuwarsa, ka fahimci abin da yake so da abin da baya so. Kaga duk anan wannan kwanar gaba ɗaya shine manufar zance da soyayya. Zance da soyayya. Yawwa zance kafin ai auren ba, tunda so kake ku zauna da shi. Ta ce a matsayin makusanci na kusa da kai na har abada. To kafin ku zo wannan zama ai kana buƙatar ka san wani abu da gare shi. Wannan rayuwar. Yawwa me halayensa, me yake so, me baya so, saboda kai ka zo ka gaya za a yi ka tafi da shi a wannan abun. To a lokacin da mutum yake kokarin sanin halayenka, ka gane ko, in dai yana son ka, to ba laifi bane ki bayyana irin yadda kike fushi, irin abin da yake sa ki walwala, irin abin da ba kya so, har irin abinci, har kala, har makamancin irin waɗannan. Mu a nan yankin mu ne ake ganin kamar ba wani abu ba, ka gane ko. Amma dai kana bincike zaka ga tsakanin saurayi da budurwa yana kokarin ya san ma har kalar da take so, kalar tufafi ko kalar da tafi burge ta, yana kokari ya sani, ka gane ko. Saboda idan ya sani zai amfani da wannan wajen burge ta, ka gane. Kala abincin da take so, kala abin sha, yaushe take murmushi, menene yake bata mata rai, a wannan yanayi tafi sakewa, da safe da rana da daddare, ko lokacin da take karatu, ko lokacin da take jin waka, ko lokacin da take kaza. Kowa akwai irin ɗabi'arsa, to wannan abin yake so ya sani, ka gane ko. To a wannan shine wannan ma'anar zancen da fahimta, shine ma'anar fahimtar juna din. Saboda haka a wannan lokacin da ake wannan rayuwar ta soyayya, to ba a ce halayen mutum za su fito 100% ba, amma ki kokari duk abin da ya tambaye ki faɗa masa gaskiya. Wato ka san ce tabdi. Wato wannan bayanin da kai dogo Malam Abdullahi, maganar da kai wannan ka san me take so, ya take bacci, wace waka ta za ta je waka, yaushe za ta menene, yaushe za ta menene, shine ainihin gundarin abin da ake da bukatar, shine ma'anar zuwa zance. Shine ka sani ku fahimci juna kai da ita, ta san irin rayuwar da kake yi, ka san irin rayuwar da take yi, domin in kun zauna tare baka bukatar ka dinga yawan samun matsaltsalu daga gare ta, ko ta dinga samun matsala daga gare ka.
idan ka dauki wannan abun yanzu kafin mu zo wannan mahallin na gaya juna gaskiya idan ka dauki wannan abun da ka faɗa yanzu wanda yake shine abun da ya kamata a ce masoya suna yi in ka dauko irin soyayya da ake a yanzu sai kaga wannan ya gabas wannan ya yamma domin yanzu zantan da ake zuwa bana tunanin a cikin masoya kaso mafi rinjaye sun ma yadda da cewa irin wannan abun da muke faɗa yanzu shine abun da ya ma'ana zuwa zancen shi ya kamata ma in sani in naje ko shi ya kamata ke ki sani in namiji ya zo gurinki kawai kun fi yadda da idan aka zo kawai a yi soyayya ba wai a yi soyayya ma ka gane ko wato ina neman afuwa amma dai mafi yawancin mutane ba ma su fahimci me ake nufi da soyayyar ba shine da manyan ba su fahimci me ake nufi da soyayyar ba mataki na farko kamar yadda kace ayi hakuri ni ma ayi hakurin wasu abubuwan ne ba sa iya faduwa kai tsaye ana saboda mutum zai ji kamar wani abu na daban aka gaya masa ko kuma ji kamar an dan soke shi ko an gaya masa wani abu na abun nan amma wannan magana da ka faɗa yanzu a yi hakuri kusan yawanci yanzu samari da yan mata ba su ma gama sanin menene masu soyayya ba kawai dai wannan shauƙin da ake ji na ya san zance shauƙi kowa yana jin shauƙi kowa yana jin shi ka gane ko kowa yana jin shi amma kwakwalwa ta yi nazari kaga mun koma darasin mu kusan na shekara 2 kenan kwakwalwa ta yi nazari wanda dole idan ka ji shauƙin nan a zuciyarka da ya kamata ka gudanar da shi yawanci kaso mafi yawa ba su sani ba sannan kuma wato kusan in ka duba shirye-shiryen mu muna yi ne ga waɗanda suna son su yi soyayyar a hanyar da ta dace amma ba su da cikakken ilimi akan wannan ka gane ko ba ma lissafi da waɗanda su dama ba wannan ne ya kai su ba dama sun so daɗi ne ka gane ko so idan dai har kana zuwa gurin mace ko kana son ka fara zuwa gurin mace a matsayin kana da niyyar ka aure ta kana da niyyar ka taimaki rayuwarta ta taimaki taka ku rayu rayuwa mai daɗi ɗin wanda shine manufa ka gane ko to na farko ma dai dole ka yadda cewa aure ne duk hanyar da zaka bi karshe dai gurin da tashar da kake son ka sauka ta aure ce to wannan auren kuma menene ka ma san shi ko kawai kana jin shauki ne kana jin wani abu na fusgarka na shekaru sun kai ma kana so kai ma a ce kalli sa'annin ka duk sun yi aure kaga wani kafi shi samun kuɗi amma kalli ya aure kada wanda ya saka a layin kai aure saboda sa'annin ka sun yi kai ko saboda gasa ko saboda abokananka ko saboda ka je gidan wani kaga yadda yake gudanar da rayuwar aure ko kaga kaza a'a ba shi bane ba farko ka yadda cewa ibada ce ma kamar sallah kamar azumi kamar zakka kamar hajji kamar umara haka aure yake ka gane to matakin farko da namiji da mace za su fahimci rayuwa shine su san cewa aure ibada ne saboda in ka fahimci wannan to shine kusan kayi maganin rabin matsalar ka ta zaman aure dogo bari kafin naga kamar mun dan gota sosai ba mun gota ba igiyar da wacce ta wannan sharhi ne ka gane ya kawo wannan batun yawa ai duk magana ce akan ai idan kana son ka san layin cewa gaskiyar zaki faɗa to sai kin san cewa shi abin asalinsa ma gaskiya ne ka gane shi asalin soyayyar ita kanta gaskiya ce ba wasa bace ba sha'awa bace yanzu misali in za ka yi sallah zuwa kake kai ta da ikama kawai kai kabara akwai wasu matakai kafin ka ta da ikama kai kabaran ka fara alhamdulillah rabbil alamin akwai matakai ko kana buƙatar kai tsarki kai tsarkin tufafi kai tsarkin muhalli kai tsarkin kaza kai tsarkin kaza kai kaje kai alola ka gane ko to amma duka wannan hanyoyin da kake bi ina za ka je masallaci kai sallah ko kuma sallah ka gane ko to idan ka saki waɗancan haka kawai ka zo ka tada sallah ƙiƙam kai ta wani wai irin hikayoyin nan da ake cewa an ce ya yi sallah mai kyuci don ma bai alola ba to kaga wancan rashin abin gaba ɗaya rushe wannan sallar ka gane ko to haka rayuwar aure take tun daga soyayya malamai suna da wani formula da suke cewa kullum ma la yatumbul wajibi illa bihi fa huwa wajib dukkanin abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi to shi ma wajibi ne ka gane ko wancan wajibi ne to amma wajibin ba zai cika ba sai da wannan shi ma wannan din shi ma zama wajibi ka gane ko to in dai kana son rayuwarka ta aure
a zauna zaman gaskiya, rayuwarki ta aure ki zauna zaman gaskiya, zaman jin daɗi, zaman walwala, zaman nishaɗi, to sai kin gyara soyayyarki, sai kin zama cewa an gina ta akan harkar gaskiya, an furta gaskiya, an faɗa gaskiya. To misali kamar yanda yanzu muka ɗauko wannan batun cewar a matsayinki na mace kuna soyayya, ya kamata a gane har yanzu muna na a bigiran mata na yanda za su kokarin gyara abubuwa, duk da wasu sun ce muna gaya mata abin da za su guje su. Na ce duk wanda ka ga mace ta mace irin wannan matakan namu ya gudu, to daman ba dan Allah yake santa ba, bukata ce ta kai shi, ko kuma akwai wani abu na daban. Domin duk mutum da za ta fito maka da wannan matakan, to in dai da gaske kake santa za ka tsaya, in kuma daman wasa ne to za ka bar gurin. Magana ce ta su matan su gyara kansu, su san me ya kamata su yi. Ake magana idan kuna soyayya kake wa namiji ƙarya, ki faɗi gaskiya, ki faɗa masa gaskiya gwargwadon fahimtar ki, gwargwadon sanin ki, ki faɗa masa gaskiya. Ma ba tambaye ki ba, ba tambaye ki ba, zance ne kawo zance ya ga sama gaskiya. Yi kokarin ki gaya masa gaskiya, saboda wata rana abin da kika faɗa sai an maimaita shi, ko gaskiya ce ko ƙarya ce. Wannan shine yawwa, sai ka bi ta mai waka da yake cewa an zaka faɗi gaskiya, ko mai ka ja maka ka biya. Wasu zamantakewa auren tana fara samun matsala ne kafin ai auren. Kafin ai auren zaki ke da kike a matsayin mace ko shi da yake a matsayin namiji, za a yi abin da ya saba da al'ada ko ya saba da hankali, ko an yi domin a samu wata riba. Watakila ke kina ganin idan baki irin wannan abin ba, shi ba za ki same shi aure ki ba, ko shi yana ganin idan bai zo miki da irin wannan abin ba wanda yake ƙarya ne, ba zai same ki ba, barantana ki da ki aure shi. Wato to sai a gina rayuwa a haka a tafi. To yayin da aka yi aure, matakin farko shine duk abin da kake kokarin sani a rayuwar mace ko rayuwar namiji a rayuwar aure, yayin da aka ce an zo an yi zaman nan, an gama shanye zuma, an yi honeymoon, an yi ne ta wani malami ya ce duk yanda kuke soyayya da mace ko haɗe juna kuke, za kafin ku fara samun a rashin jituwa a rayuwar aure baya fin wata 3. A wannan lokacin duk wata zuma an gama shanye ta, to a wannan lokacin an zo zaman keke da keke, gaskiya da gaskiya. To idan an gina rayuwa a irin wancan abun na rayuwar ƙarya, saboda kana tunanin sai kai wata wannan za ta karbe ka ta rayuwa da kai, ko sai kin yi wannan zai karbe ki rayuwa da ke, to a wannan dan tsakanin da aka gama shanye zuma soyayyar, aka zo rayuwar gaskiya, kika fara tambayar kuɗin gishiri yana zumburo baki, to an zo lokacin da waccan ƙarya za ta yi tasirin ko auren ku ya rushe ko kuma auren ku ya gyarin kin yi gaskiya. To magana yake akan idan kuna soyayya ki gaya masa gaskiya. Wannan Abdullahi, gaskiyar na wace iri, tunda kai wata shimfiɗa. Gaskiya, abin da ake nufi da gaskiya shine, misali mun yi maganar ɗabi'u wanda kusan ba kowace mace ce take, wani lokacin ita kanta bata san ma cewa ya ɗabi'unta take ba. Ka gane? Bata san ya ɗabi'unta suke ba. Amma gaskiya daidai gwargwado shine, misali akwai abin da mutum zai so ya sani akan ki, game da kai ko game da ki. Ka gane ko? To duk maganar da zaki faɗa wa saurayinki, ba za ka hakikance ko ka kayyade cewa iya bangare kaza ba, a'a, kawai dai duk abin da ya haɗo ku da shi ya zama gaskiya ce. Wannan shine. Kuma kake rena abin da ya haɗo ku da shi, komai kankanta shi, ko da ɗan dan labari ne haka na unguwa, wani abu ya faru yake dan kuke dan tattaunawa cikin raha, kake da ki karin gishiri. Yawwa, duk abin da ya shigo tsakaninku to ki faɗa masa gaskiya, saboda shi ita rayuwa in dai tana tsayi, to komai fa sai ya maimaita kanshi. Komai bayyana yake, kuma sai ya maimaita kansa. To lokacin da zai maimaita kanshi, kwakwalwarsa za ta tuno abin da ya faru baya, sai ya lissafa ya gani. Sai ya lissafa, sai ya ɗauki menene a ciki, gaske ce ko ƙarya. To mafi yawanci abin da yake ɗorar da alaƙa shine a yi wannan gaskiya shine. To ina ganin Malam Abdullahi, duba da mun fara suka ne lokacin, bari mu gayyato ta kwarana Kamal gare kenan ya zo ya taya mu shakatawa. Idan muka dawo kuma kai tsaye, ina ganin zamu tafi ga masu sauraron mu, inda zamu ba su kusan minti 10 domin shigowa a kira waya a bada gudunmawa da kuma turo mana sakonni ta kafofin da muka saba karanta sakonninku. Akwai kuma lamba ta turo mana sakon karta kwana, wato text message kenan, ko kuma sako ta hanyar sadarwa na zamani, wato WhatsApp akan wannan lambar da zan faɗa a halin yanzu, wato 07010038751, wato 07015038751.
Malam Abdullahi ina ga lokaci ya riske mu a sallama da jama'a. To saurare da fatan Allah subhanahu wataala ya kai mu zuwa mako mai zuwa kuma ita Shamsiya muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya bata lafiya. To ni ma dai daga garin hakan take sallama zan yi da ku sai dai akwai lambar waya 0701503851 ga mai son yin mu'amala da wannan shiri amma mun fi bukata a mana sakon test ko kuma ta WhatsApp kakka kira ka gaba daga ba kai tunanin wani abu daban. Assalamu alaikum warahmatullahi.